duk lokacin da Allah ya ji yadda kai wani abu na farin ciki ko a kanka ko a kan wani ko abokinka ko dan uwa, a tsaye a yanda kake kawai kai maza ka kifi kawai ka kafa goshinka kai sujada. Wannan sujada ba ta bukatar alwala, ba ta bukatar kallon gabar, ba ta bukatar ko'i, kawai ka kafa goshinka kawai ka goga shi a ƙasa ka ce alhamdulillah. Amma fa banda in an ci bal. Yawwa, ai na san ku mutane na, akwai mutanen a wurin nan, ai kwarai da gaske, ai na samu labari in an ci kwallo wai sai su faɗi wai su yi sujudu shukuri dan shedanci. Sujudu shukuri sunna ce mai kyau, annabi ya karantar. In dai abin farin ciki ya same ka, in aka baka labari mai daɗi, a jarabawa ce ka ci, a wani abu na alheri ya same ka, a mahaifinka ne maka wani abu, a wani abu ne ya samu na ci gaba, a dan uwanka ne ya samu alheri, a ƙasar ku ce ta samu alheri, kawai ka faɗi ka kafa goshinka a ƙasa kawai, ba sai da alwala ba. Annabi yana wannan kuma ya ce a rinka yi.